Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masifar dai har yanzu tana nan tana ta ci gaba a ƙasar Nijar. Muhammad Bazoum dai har yanzu ba a san inda yake ba, ko in ce muku ba a san inda ya shiga ba. Sojojin ƙasar Nijar suna nan suna ta neman Muhammad Bazoum saboda ya sa musu hannu a wasu takardu. Ana nan ana ta gudanar da tashin hankali a ƙasar Nijar, duk da dai abin da ba a so a duniya kenan tashin hankali. Saboda ba a so mutane su dinga shiga masifa. Duk da haka dai sojojin ƙasar Nijar suna neman sa Nijar a cikin wani hali, a cikin halin kuntata. Duk da haka dai kuma ƙasar Nijar suna neman Muhammad Bazoum ne domin ya sa musu hannu a takarda. Shugaban hafsan sojojin ƙasar Nijar yanzu shine ya zama shine shugaban ƙasar Nijar. Amma duk da haka sai da aka samu wasu suka kashe shi, suka saukar da shi daga kan mulki. Inda dai kasar Nijar tana hannun sojoji har yanzu ba a naɗa sabon shugaban ƙasa ba. Mutane sun yi mamakin yadda Muhammad Bazoum ya gudu ya bar ƙasar gabaki ɗaya. Wasu na cewa Muhammad Bazoum ya gudu ne saboda sojojin ƙasar Nijar suna neman sa. Wasu kuwa suna cewa Muhammad Bazoum yana cikin ƙasar Nijar. Muhammad Bazoum yana cikin ƙasar Nijar ba a san inda dai kawai ya shiga ba ne. Shugaban hafsar sojojin ƙasar Nijar an kashe shi ya bar duniya saboda ya sa hannu a wasu takardu wanda ba su dace ba. Mutane sun ce laifin Muhammad Bazoum laifi biyu ne, da ya ce zai canja kuɗi kuma ya ce ana musu mulkin kama karya. Duk da haka dai 'yan ƙasar Nijar sun ce Muhammad Bazoum mutumin arziki ne, yana musu mulkin da suke so, amma duk da haka ba su so sojoji su mulke su ba. Yanzu dai wata masifa da ƙasar Nijar ta shiga gashi nan ana ta yaƙi, ana ta kashe mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mune wa ƙasar Nijar addu'a Allah isa wannan masifar ta lafa kuma su fita daga cikin wannan ƙangin masifar da suke ciki. Kullum a koda yaushe mutane suna mamakin yadda ake ƙarawa shugabannin ƙasar Nijar mukami a koda yaushe. Sababbin sojoji sai shigowa suke ƙasar Nijar, ana ta ƙara musu mukami akan wata annoba da take tinkaro su. Don na subscribing da alamar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.